Yau ina so yi magana akan alaka da mutane, wato connection. A bidiyo na baya na yi magana akan mutum ya zinga zama da waɗanda za su je inda zai je. Amma kuma yau ina so in yi magana akan alaka da mutane. Idan mutum ya haɗa alakan shi da mutane waɗanda suke so su je inda zai je, da sauran mutane ma da suke da muhimmanci a wani abu da yake so ya cimmawa a rayuwar shi, to wannan zai taimaka masa wurin cin nasara. Bari in ba da karamar misali. Idan mutum yana so ya alaka, dole ya kalli abin ta mahanga daban-daban. Mahangan farko da zai kalli alakan shi da mutane shine ya yi alaka da waɗanda suka fi shi. Wani ne ya fi shi matsayi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi cin nasara, to sai ya ɗauki waɗannan mutanen sai ya yi alaka da su. Kamar kai ne ka samu kai alaka da wani minista, ko ka samu kai alaka da wanda yake da alaka da wani minista, ko ka samu kai alaka da wani wanda yake da alaka da wani CEO na wani kamfani, ko wani gamshakin dan kasuwa, ko wani gamshakin mai kuɗi, ko wani professional, wani professor a wani bangare na ilimi, ko kuma wani lawyer, ko wani dai mutum dai mai muhimmanci wanda kai ka san ya ɗara ka a daraja ko mukami. To wannan shine mahanga ta farko da za ka kalla alaka. Sai kuma mahanga ta biyu, waɗanda suke daidai da kai a irin matsayin da kake da irin matakin da kake, su ma wannan suke, su ma ya kamata ka samu alaka da su. Yanzu kenan ka kalla cewa za ka samu alaka da waɗanda suke saman ka da kuma waɗanda suke daidai matsayinka. Mahanga ta uku ita ce kai alaka da waɗanda suke ƙasa da kai, wanda kai ɗin ka ɗara su a daraja, ko ka ɗara su a mukami, ko ka ɗara su a matsayi, to waɗannan su ma kai alaka da su. Yayin da ka haɗa waɗannan alaƙoƙin guda uku, sai ka cimma nasara. Idan za ka yi alaka da mutane waɗanda suke ɓangarori daban-daban, to wannan ɓangarori daban-daban ɗin zai taimake ka. Kana da alaka da wanda ya san content creation, kana da alaka da ɗan kasuwa, kana da alaka da har lebura, kana da alaka da mai fenti, kana da alaka da professional, kana da alaka da expert a different fields, ba field ɗaya ba. To wannan alakar ka da kake da shi da waɗannan mutanen da suke different fields, to wannan sai ka haɗa shi da kuma alakan ka da kake da waɗanda suka ɗara ka a matsayi da daraja da cin nasara a rayuwa. To wannan alakan in ka haɗa shi, sai ka ga ya taimake ka wurin cin nasara. La'alla ta wurinka wani babba da kake da alaka da shi, ka haɗa shi da wani wanda professional ne a wani field, shi kuma shi ma ɗin kana da alaka da shi, sai ka ga ka haɗa connection ɗin nan, ka yi hanisin wannan connection ɗin, sai ka ga ka haɗa su, wannan kuma ya zamanto ya amfane su, ya amfani ka kai ma. To akwai wani abu da kai ma ɗin zai taimake ka wurin alakar ka da mutane, shine idan ka san inda kake so ka kai. Misali a ce kana son ka zama wani social media influencer, wani babban influencer a ɓangaren social media, to kenan yanzu waɗanda za ka alaka da su, ya kamata ka samu content creators, ya kamata ka samu influencers ɗin su ma. To waɗannan in ka haɗa alaka da su, sai ka ga ka kai ma cin nasara, tunda ɓangaren da kake so ka ci nasara a kai shine social media influencing. To in ka samu influencers da duk wani wanda zai taimaka ma wannan hanyar, wannan manufan na influencing, to wannan ya kamata ka yi alaka da shi. Akwai wani abu kuma na alaka wanda ya kamata a ce kana da value, kana da wani abu mai muhimmanci da ka iya, ko kuma kana da wani abu mai muhimmanci ko wani haja mai muhimmanci wanda shi ne kake aiki a kan shi, ko shi ne kake sayarwa, ko shi kake so kai amfani da shi wurin cimma nasara. Akwai wani fahimta na mutane cewa duk abin da kake so ka yi, sai ka ɗauka kamar dole kai ɗin kai kaɗai za ka yi shi, idan ba za ka iya ba kuma abin ba zai yi ba. To wannan ya kamata ka canza shi in kana son ka cimma nasara. Amfanin mutane kenan, Allah bai yi mutum ɗaya shi kaɗai ya ajiye a duniya ba, saboda wannan ya dafa mu wannan, wannan ya dafa mu wannan, ta hanyar idan suka zo suka haɗu kan cimma wani manufa, sai a samu wannan abun ya kai ga nasara. To kai ma abin da za ka yi kenan. Kana son ka zama social media influencer, kana da wani irin skill wanda kake da shi, to wannan skill ɗin da kake da shi, sai ka haɗa shi da wani skill da wani wanda yake son ya cimma irin manufanka yake da shi, ko kuma wani wanda yake da alaka da kai, wanda shi kuma yana da wani skill wanda ake nema
domin social media influencing. Mu ce yanzu kai a social media influencing ɗinka da kake so ka cimmawa, kai ɗin ka iya magana ne, to wannan maganan da ka iya sai ka samu wanda shi kuma ya san content creation. To in ka haɗa kai iya magananka da iya content creation ɗin wancan ɗin da kake da alaƙa da shi wanda ya san content creation, sai ka ga wannan ya zama muku wani abu mai ƙarfi wanda za ka cimma nasaranka da wannan abu. To haka ake haɗa alaƙa, ka samu wancan, ka samu wancan, ka samu wancan.